hasadi ta tamamu lafali jauhari mufaddali rabbana ne bawa ta wasu shi fadi da baba so nake mushi ne roƙon Allah nake mu mace duka akan su ne Hamza Muhammad kalan da waki ne sha'iran annabi ne sha'iran annabi masu san jinin annabi ne
wanda ya biyo ta cikin gidan ku ya yi dacewa ta ya samu fulawa ba batun kosawa Yusuf ɗan gogo zan kulai kamawa alin dangata da wake na zaɓi ali san sharifai na saka a zuciya ni ba ali ko kuke ba da rabo a yi hazuke a yi kyalli bara nake yi a gidan ku na taho kusa da ni shi da ku rabu ma ya yi da ku cikin salatin da ku halin bari wa ɗaukakar mutara fi da ku illa asalukum alayya adaran ku ne al'abai alin da tsari ya wucin bawanka ne mai kuka a kanka ne kamin su kunna na ɗan cikin gida ne da mai kaya sai ɗaukaka ma biyu ma kamala amrini a kyale ne da ko zamo ba wanku ni ta sha'anin ma'aku na kunne ko sai da talibin jikan ku Alhassan da Husaini wallahi san babu yasu shugabannin matasan gidan aljanna wane su teburin masanansu ta kasan matsayinsu ni ne Ibrahim alkanawi na kaunarsu bayin sha'ashirin da ku
sarki sai ya san hausa da wani su ya zama jaki soyayyar kuce take ban darasi
waki na zaɓi Ali san sharifai na saka a zuciya ni fa Ali ko kuke ba da rabo a yazike a yi dalli bara nake yi a gidan ku na taho kusa da sharifan sharafi yan gidan Saidu Aliyu san ku ne tare da mu shairan annabi ne shairan annabi ne shairan annabi masu san jinin annabi ne shairan annabi ne shairan annabi ne shairan annabi masu san jinin annabi ne Baitin Nabawi sharifan sharafi yan gidan Saidu Ali san ku ne tare da mu
samadu sanya shaidan ya gudu kar ya sa mana hasadu duk abin da kake so mu so shi Allah ahadu Allah ƙara tsiranka da kwarjini ga hibbus samadi kuma buɗin sabon kasan babban wurdi mai sufofin zudi a kakan mahadi annabin shi su da nuhu mai mukamul abadi shekara ta kawo mu yau wala'i muka yi jinin annabi shurafa uturken yanayi su miƙewa kwaɗayi baituka ne za mu yi mu yi tsalle mu shige cikin su tsira muka yi kai da ku jirgin nuhubun ku shine tsira ya wasiyar mahamudi yan gidan na fara kan ku bana kara zuri'a kwarara amu Ismaila gunku ya bana bara baitin nabawi dari bai sharafi a gidan sidali sun kire tare da mu har nurul anwar dole ne na kula ku inda Allah ya yabe ku dole ne na yaba ku walladila sai da ku mu muna manna da ku irkamal tijani ne kuma mai san ku baitin nabawi kaunar ku ta zamfari dole na yo shukuran nazo a dangin bashari masu sani sururi kan ku zanyo nazari Ahmad ta ga Sharif akan ku zan tafakkuri Rasulu Abdul Fatima abun koyin mu mun fito don halil kisa'i yau dukka mu ya bin zafin mu da ku muka damu Ahmad yasyal wani zo a karɓi soyayyar mu san sharifai a gare mu ya zamanto wajibi ni ta nuni a rike su babatun wani sababi ai bata su karkai ko ka furto ra'ayi ni anas dan faira makolabin su nake yi shairan annabu masu san jinin annabu ne masu kaunar ahalin cikin gidan annabu ne ahalil baitun ne ku muke so haka ne zaharaddin makola sha'irin annabu ne kuna kama tun filasar a kowane yanayi ahalil baitin ruko da ku muke kirayi ko a kowane yanayi ambato dole mi umar annabin dai ni ba ni canza ra'ayi baitun nawawi ya sharifin sharafi yan gidan sai da aliyu san ku ne tare da mu man kunci maulahu fa aliyu maulahu ali aliyu minni wa ana min ali wa mujali ali ya zama farali ga dukkanin ali babu kafin haka sirrin fatayin annabi ne shigo fagen da nan na fuwayo allarar nan da cikin taladadi dole yayo dan imam kai na biyo kaunar ka gadanta na yo da ruko alinka da imam bawayo abadan ka imamul hadaratu maula imam ali kai nake wa kirari da kai nake kawai sahi ya imami kamili kanin mubajali kai halifan fada da wakilai tawakkali zuciya a kullum tana ta faman nazari wai ta yaya zan burge alubaitul bashari kaunar ku zan yi shihiri ban madina bushira sardauna ne umma madina ne nake yin madani ya sharifai ku kula da ni ina ƙara bara dan isar annabi ku
duk na yunkura nafsu ma ta yi hattara ni amini na hausawa ku daɗa mun sutura تمسكت بحبكم يا آلالي يا سفينة نوح وسيلتي في الأسد يا تمام الأقلي جوهري مفضلي ربنا إيبا وتوصلي في قلي شاعر masu son jinin gane man karin kusantuwa ga ma'aiki ya dau hidimar shirafa zuci da baki da mai sali mai haki da faɗi matsatsan sarki sai ya san wausar makiyinsu ya zama jaki Simplest and beautiful jalalar akasi endless soyayyar kuce take ban darasi babu neman ba'asi ko na jin bahasi ya shakkala wasu wasa inda ruhi kudisi ya zatan haske sai da kulumanar yanayi ayyuka na duk na je kuwan naku in yi ya jini na masoyi duba gare ni ku yi naku nasir mata zubaicin yaban ku na yi halin annabu kun sani ina tare da ku wanda ke son ku da ni da shi kawai mun shaku inda dai babu ku sai da ku za mu faku musu ba hutarin yanku ne yake gaishe da ku inda ayan wayu dai hiru ta nuna mana ku addubu auladakum hadisi ne ya zo da ku ahlul baiti rasul shi ya nuna mana ku tattalawi dan din shari'a raya ni da ku ya azimatu zara mace zan wakira sannan halima ya rasul san ba ya jira sannan ka zaki haidara mutunu a kai bara kun sani ba shi jira shi ake wa kabara Nabi kaunar halin nabi kowa ya kula kan sai zan iya bayar da rai a yau na shela har zo a yi kalla kaunar ku nake kalla alhaji nura na rindina na rasulullah la ilaha illallah san ku ne cinye gari muhammadu rasulallah da ku muke alfahari na ji babban lamari ahalin gidan bashari alhaji bala na ibawa hadimin bashari Assalamu alaikum sharafa dukanku mai koda ta so Hassan na gaida ku yaya na Fatima jinjina a gare ku dan Allah ne mai yabo ku kara karan sanku su ali gidan sayyidul bashari dukkanin mai kaunar su ya zamo ga nagari filimi ne nazari in su shine hadari na kusa lisu zoro na shahiran annabi ne ka'idar Allah ce habibu an saka sharadi wanda ya damu da ku yana da farkon mafadi a sanayin subudi shai ba shi da lodi amin hausiki dara uko ta musu algaitin nabawi Muhammad dan Juma mai yaban Muhammadu na dawakin kudu gun yaban sani ba ni gudu manzo Muhammadu Mustafa mujahidu ahalul baitin samu ma masoya na sani jirgin annabi Nuhu dan aiken
su ne dangi baba da baba so nake mu shige ne roƙon Allah nake mu mace duka a kansu ne Hamza Muhammad dan kanan dawakin kudi ne sha'iran annabi ne sha'iran annabi ne sha'iran annabi masu san jinin annabi ne awalan da sunan ilahu nake tsara yabo can gidan su Fatima anan ne ake da rabo aliya masu rabo mun zo to a zubo SPUG kaga annabi kun ji rabo ya sharifai budular kuce take haskawa wanda ya biyo ta cikin gidan ku yayi dacewa ta ya samu fulawa ba batun kosawa Yusuf dan ungongo san kure kamawa ni alin dangata da waki na zaɓi ali san sharifai na saka a zuciya ni fa ali ko kuke ba da rabo a yi hazike a yi kyalli bara nake yi a gidanku na taho kusa da ni duniya ta yi kaɗan ta wanzu in har ba ku duka wanda ya san me yake ana jin shi da ku rabbu ma ya yi da ku cikin salatin mu da ku halin bargo ɗaukakar mu ta rabu da ku illa asalukum alayya ajran kune alil abai alil kisa'i kabbarun ya Hussein bawanka ne mai kuka a kanka ne amin sufin nana ɗan cikin gidanka ne labai ka ya Hussein ya aliki sa'i ɗaukaka babu ku mahama kana al'amri ni a kyale ni da ku zamo bawanku ni ta sha'anin mako naku ne ko nan sai da ɗalibin jikanku Alhassani da Husaini wallahi san babu yasu shugabannin matasan gidan aljanna fa ne su teburin masanansu ta kasan matsayinsu ni da Ibrahim alkanawi na kaunar su fahimci ashe inda ku kawai ba hadari inda ku ne ta suka ta arziki na ci gari masu girman kadari sharifai kumun kadari Abdulaziz na Madina ne mai yawan zikiri gani na zo nima a bani sauti na tafi a halin baiti cikin yabon ku kai mun liɗifi ba abun kamawa a bar ku kowane yanayi ni aliyu mai yabo sallar sha'irin ku dalilin ka'inati sanni sirrin samadi a halin annabu ku kike ta karan madadi jikokin musannadi musnadi ka'idi umar ya sayyadi ina son ku ba adadi sayyada Fatima Sidiya Sharifa Nana yau yabo gun ƴaƴan ki zamiyo mun tsuguna ƙaranin kasanina sai tuwar lamarina ni Aliyu hasken yabo a kai ni Madina walwalar kowa son ku ne kaɗai shirfa'u arzikin kowa son ku ne kaɗai shirfa'u ya jinin aina'u garkuwar ulama'u jafar birdat ne masoyin ku shirfa'u tambacin alin baikon da sun ce zaki sai su ba ko kwanto da su suke ciko sun zama annabi ne
sharifan sharafi yan gidan Saidu Aliyu san ku ne tare da mu sha'iran annabi ne sha'iran annabi ne sha'iran annabi masu san jinin annabi ne sha'iran annabi ne sha'iran annabi ne sha'iran annabi masu san jinin annabi ne Baitin Nabawi sharifan sharafi yan gidan Saidu Aliyu san ku ne tare da mu Alubaitin Nabawi sharifan sharafi haka za a yi ta fada su Fatima ne a gaba ya latifan bi ibadihi ka hore mana du martabobin samun kaya mujibar samadu sanya shaidan ya gudu har ya sa mana hasadu du abin da kake so mu so shi Allah ahadu Allah ƙara tsiranka da kwarjini ga hibbus samadi kuma buɗin sabon kasansa babban wurdi mai sufofin sudi a kakan mahadi annabin shi su da nuhu mai mukamul abadi shekara ta kawo mu yau wala'i muka yi jinin annabi shurafa uturken yanayi su miƙewa kwaɗayi baituka ne za mu yi mun yi tsalle mu shige cikin su tsira muka yi kai da ku jirgin nuhun ku shine tsira ya wasiyar mahamudi yan gidan na fara kan ku bana kara zuri'a farara ba amu isma'ila gunku ya bana bara baitin nabawi sharifan sharafi yan gidan Saidu Aliyu sun kire tare da mu Harinul anwarin dole ne na kula ku inda Allah ya yabe ku dole ne na yaba ku walla dila sai da ku ko muna manna da ku idan kamal firjani ta ne kuma mai san ku Alibaitin Nabawi kaunar ku ta zamfari dole na yo shukuran nazo a dangin bashari masu sani sururi kan ku zan yo nazari Ahmad na ga Sharif akan ku zan tafakkuri suna abul fatima abun koyin mu mun fito don alil kisa'i yau duk damu ya bin zaɓin mu da ku muka damu ahmad yasyal wani zo a karɓi soyayyar mu san sharifai a gare mu ya zamanto wajibi ni ta nuni a rike su babatun wani sababi ai bata su karkai ko ka furto ra'ayi ni anas dan faira makolabin su nake yi shairan annabu masu san jinin annabi ne masu kaunar ahalin cikin gidan annabi ne ahalil baitinmu ne ku muke so haka ne zaharaddin makola sha'irin annabi ne kuna kama tun azal a kowane yanayi ahalil baiti ruko da ku muke kirayi ko a kowane yanayi ambato dole ne umar annabin dai ni ba ni canja ra'ayi Baitin Nabawi ya sharifan sharafi yan gidan Saidu Aliyu san ku ne tare da mu من كنت مولاه فعلي مولاه علي علي مني وانا من علي وعبد
nan na fuwayo halarar nan na cikin talatadi dole yayo dan imam kai na biyo kaunar ka gadan talayo na ruko ahalinka da imam bawayo abadan ya imamul hadarat maula imam ali kai nake wa kirari da kai nake tawassali ya imami kamili kanin mubajali ni halifan fada da wakilai tawakkali zuciya a kullum tana ta faman nazari wai ta yaya zan burge alubaitul bashari ƙaunar ku zan yi shiri ban madina bushira sardauna ne umma madina ne nake yin madani ya sharifai ku kula da ni ina ƙara bara dan isar annabi ku yi ta ƙaran ɗamara sanda duk na yunkura nafsu ma ta yi hattara ni amini na hausawa ku da damun sutura تمسكت بحبكم يا آلالي يا سفينة نوح وسيلتي في الأزل يا تمام الأقلي جوهري مفضلي ربنا إيبا وتوصلي فيك علي شاعر اللبني شاعر اللبن أسس اللبني من كانوا kusantuwa ga ma'aiki ya dauyi da mai shirafa uzuci da baki da mai sani mai haki da fadi matsatsan sarki sai ya san wausai da makiyinsu ya zama jaki Simplest and beautiful jalalar akasi endless soyayyar kuce take ban darasi babu neman ba'asi ko na jin bahasi la shakkala wasu wasa inda ruhi qudsi ya zatan haske sai da hulmanar yanayi ayyuka na duk na je kuwan naku in yi ya jini na masoyi duba gare ni kuyi naku nasir mata zubaicin yaban ku na yi halin annabu kun sani ina tare da ku wanda ke son ku da ni da shi kawai mun shaku inda dai babu ku sai da ku za mu faku musu ba hutarin yanku ne yake gaishe da ku inda ayan wayu dai hiru ta nuna mana ku addubu auladakum hadisi ne ya zo da ku ahalul bait rasul shi ya nuna mana ku daktalawi dan jin shari'a raya ni da ku ya azimatu zara mace zan wakira sannan halima ya kin rasul sama ya jira sannan ka zaki haidara kutuno akai bara kun sani ba shi jira shi ake wa kabara kan su zai iya bayar da rai a yau na shela a zo a yi kalla kaunar ku nake kalla alhaji nura na rindina na rasulullah la ilaha illallah san ku ne cinye gari muhammadu rasulallah da ku muke alfahari haji babban lamari ahadin gidan bashari alhaji bala na ibawa hadimin bashari assalamu alaikum sharafa kududanku mai yahuda ta so hassan na gaida ku yaya na fatima jinjina a gare ku dan allah ne mai yabo ku kara karan sanku
dan juma mai yaban Muhammadu na dawakin kudu gun yaban sani ba